Pi Network. Ko me yasa ake tunanin gwamnatocin duniya za su amince da Pi Network a matsayin legal tender? Tabbas, da yawan ƙasashe za su iya amincewa da Pi Network a matsayin kuɗin cinikayya, musamman ƙasashen da suka rasa darajar kuɗinsu na fiat, wato fiat currency, wato kuɗin takarda, da kuma ƙasashen da ke neman sabbin hanyoyin saka jari da ci gaban kasuwanci, da kuma ƙasashen da suke da yawan jama'a da suka riga suka mallaki Pi a hannunsu, kamar dai ƙasa ta Najeriya. Kamar ƙasashen da wato ke ƙoƙarin shigar da mutanensu cikin tsarin banki na zamani, wato financial inclusion. Me yasa ake ganin Pi zai iya zama legal tender nan gaba? Na farko, yana da miliyoyin jama'a masu amfani da shi, fiye da 50 million people a duniya baki daya. Na biyu, yana da tsarin tabbatar da ainihin mutum, wato KYC, Know Your Customer. Na uku, yana da kasuwanni masu amfani da shi kai tsaye, wato Pi applications da kuma utilities. Na hudu, yana tallafawa ci gaban tattalin arzikin duniya, wato yana tallafawa ci gaban tattalin arzikin gida ba tare da buƙatar kuɗin waje ba. Na biyar, yana da wato ƙungiyar da ke ƙoƙarin haɗa kai da hukumomi da kuma tsara ingantaccen tsari. Amma menene tunaninka game da wannan hangen da ake yi na cewa da yawan gwamnatoci za su karɓe shi a matsayin legal tender a nan gaba? Ku aje mana ra'ayoyinku a comment section.